Bazan barki ba Maryama, kar ki manta da ni. Salim naki ne har abada, bazan barki ba Maryam. Ita rayuwar soyayya tana zuciya, idan har kayo dace ka wuce ka sha wuya. Na samu mai so na Maryam mai tarbiya, kina zuciya har abada, bazan barki ba. Maryama kin ga Salim aina ki ne, ki bashi so da kauna a zuciyar ki yayo gine. Ke kadai yake so yake kauna kuma haka ne, hoton ki kullum na hannunsa ai haka ne, ki bashi kauna. Manta da ni a koda yaushe, sanki yana mini razani. A so na ki ban soyayya, ki kula da ni. Ribar so na ɗauka zuciyata ta yi sanyi. So akwai illa cikin zuciya, ki karbi kauna ta hakika mai tarbiya. Maryama autar mata karkikiya, Salim naki so ya kama masa zuciya.